Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da warhaka da kodan lokaci. A yau muna dauke da wasu sababbin fina-finai wanda za su fitowa a ranar Lahadi mai zuwa idan Allah kai wa'annan fina-finai ne na Donki da na KGM. Wanda bai riga da ya rista a cikin group namu na VIP ba, kenan ya kokari ya rista ta yadda zai samu dukan wa'annan sababbin fina-finai wanda za su fitowa a ranar Lahadi mai zuwa. Kenan wanda bai biya kudin shi ba ya kokari ya dauki lambar mu ta WhatsApp ta yadda zai tabo mu. Akwai lamba ta Libya wadda na azamu ko wanda mutum zai tabo ne sai mai magana ta yadda zai samu wa'annan fina-finai kuma yadda muka saba saka fina-finai a cikin gurbin namu na BAV. Idan kana bukata za ka ɗauka lamba ta sai ka min magana sai ya saka ka cikin gurbin wanda za ka biyan kuɗin ka insha Allah. Inda baka yi rijista cikin gurbin ba ne ya kamata ka kokari ka yi garzayo ka yi rijista a cikin gurbin ta yadda za ka biyan kuɗin ka a saka cikin gurbin wanda za ka samu duk wani sabon fim da ya fita a ranar da fim ya fita a ranar muke saka shi a cikin gurbin namu na VIP kenan. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group lambar mu ɗaya za ka ɗauka sai ka shiga cikin group namu wanda za mu saka wanda za ka samu duk wani sabon fim da ya fito kamar yadda kuke gani wannan fina-finan mu ne wanda fito a ranar Lahadi mai zuwa insha Allah. Kar ku manta ku muna subscribe da alamu ƙarawa da mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Ga duk wanda bai rijista cikin group namu ba kenan ya kokari ya shigo ya rijista ta yadda ya samu dukkan wa'annan sababbin fina-finai ya hadda fim din na kangin bauta kamar wanda kuke sani KGM kenan sai ku kokari ku rijista cikin group namu. Mun gode sai mun shi ku insha Allah.